Hello, good morning, my fufus. Welcome back to another sound again. Welcome back to the lesson of Jedi phonics. As I promise you that we are going to continue doing the lessons serially and one after the other. Today we are going to continue with another sound. Last week we had discussed about this first sound, which is S, and today we are going to continue. But as usual, before we continue, we are going to revise the sound. Fufis, please, which sound is this one? S. Nice. Okay, now we are going to continue. Now, before we continue, Fufis, I'm going to tell you the story. Do you like my story? Yes. Are you sure you will like my story? Yes. Okay, story. Ant climb on Amina's hands. Amina start picking the ant on her arm, making the sound ah. Okay, that's his story. Professor, my story. What sound did you hear? Very nice. And now this is sound. Which sound is this? Which sound is this? Very correct. Okay, a matsayinka na malami, idan muka lura yanzu mun kammala story, mun gama da action, as you can see, mun gama da flashcards. Now we are coming down to the formation. What is formation? As I told you before, formation is learning how to form a sound. That's all. Or I can say forming a sound. That's formation. But now we are going to teach our focus how to write it, how to form the sound. Okay, now this is a sound. And how I'm going to write it? Now show them to start from this spot here. We are going to start from the point. Okay, start from the point. 1 off down with a click. Or you can say again. Start from the point. Cup in, up, down with a click. That's all. Now we have formed it. Idan muka rubuta shi a saman allo, dama normally zamu rubuta shi akan allo first, but when writing it, demonstrate how to write it. Start from the point, since from the beginning. Cup in, off, down with a click. Bayan kayi shi a saman allo, sai ka ce, Fufus, let me see your magic pen. Before you have teach them what is magic pen. Magic pen shine finger, dan manuniya. Za su daga shi sama, za mu rubuta, we are going to write this sound in the air. Everybody start from the point. Cup in, up, down with a click. Bayan mun yi saman iska, za mu yi shi a saman teburi, za mu yi shi a saman bayan 'yan uwanmu, sannan lastly sai su buɗe littafansu. Yaran sun buɗe littafansu, za mu je wurin a sound inda ake da dotted line na digaggan na a sound. Sai ka ce to kowa ya tusa wannan digaggan. Idan suka tusa su, akwai digagga su kuma daban waɗanda za su yi nasu. Bayan sun tusa waɗannan, za su koma gehe sai su yi nasu. Bayan sun gama nasu, shikenan period mun kammala da formation. Yanzu sai mu dawo abin da ake kira da blending. Ka bayyana muku alƙawarin ce muku za mu zo wurin blending, amma idan muka lura dama daga formation sai blending. To har yanzu sounds din mu guda biyu ba su ba mu dama mu yi blending ba, saboda muna da a guda biyu ne kadai, amma za mu je sai ga sound na uku sannan za mu fara da blending. Don haka za mu tsallake shi sai mu je wurin sounding. Me ake nufi da sounding? As I told you before, sounding is recognizing sound in a word. How to recognize a sound in a word? Is it a sound in the beginning, or the sound is in the middle, or the sound is at the end? Now, how are we going to recognize it? Now, see the word under the picture. Here we have 4 pictures, but 3 of the pictures contain a sound. We are going to cross out the one that does not have it, that doesn't contain the sound. Okay, as you can see the first picture. Which picture is this? Spider ankle. Okay, did you hear a sound in spider? No. Okay, now we are coming. Which picture is this one? Arrow. Okay, did you hear a sound in arrow? Yes. Which picture is this one? Ant. Did you hear a sound in ant? Yes.
Okay, which picture is this one? Apple. Did you hear a sound in apple? Yes. Okay, in the fourth picture, this which picture doesn't contain a sound? Spider. Now cross it out. How are we going to cross it out? Just draw a line like this. Here we have already crossed it out. Now we finish with the sounding, and we are coming down to the dictation. What is dictation? Dictation is writing, as it's written here on our phone. So we said dictation is learning how to write a sounds of head, learning how to write of head. Now za ka kira musu sounds in ɗaya bayan ɗaya. Misali, here we have two sounds, only two sounds. Now which sound is it? You can just say Fufis, write sound, and then write a sound. Kowanne daga cikinsu idan aka rubuta su ɗaya bayan ɗaya, wannan za a rubuta shi first, sai a bada space, sannan sai a je rubuta na biyu. Bayan mun kammala wannan, mun kammala dictation. Bayan dictation sai mu zo wurin jolly song. Jolly song, kamar da muka ce, yana nuna ma yara sounds ɗin da ke ciki da kuma action. Yana koya ma yara sounds ɗin su rika tuna sounds ɗin da suke yi da kuma action ɗin da ke cikin wannan sound ɗin. Idan muka lura, the first thing here is waka ce za mu yi. Wakan tana nuna mutane yaran yadda za su iya identifying ɗin sound ɗin da kuma yadda su yi action ɗin shi. Okay. Yana koya ma yara, ko yana tunatar da yara sound ɗin da ake yi da kuma action ɗin da ke cikin wannan sound ɗin. Kamar da ke rubuce gashi nan, aka ce answer my answer my answer my they're causing me alarm. Okay, kun ga kana yakutan hannunka kana cewa ants on my arms, ants on my arm, it's causing me alarm. Wannan shine waƙan da action ɗin da sound ɗin duka suna ciki, don haka sai mu saurari waƙan mu ji. Ants on my arm, ants on my arm, ants on my arm, they're causing me alarm. Okay, shikenan wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan kuka lura da step ɗin da muka bi, mun bi shi step by step. Idan akwai step ɗin da muka skipping, na gaya muku cewa wannan step ɗin na kiran shi da blending, saboda mun yi first sound, mun yi second sound, don haka za mu ba yara dama sai zuwa next sound, sannan za mu ba su dama su yi blending ɗin wani sound da za mu yi na gaba. Don haka don Allah ina roƙon duk wanda ya shigo yanzu ya danna min alamar subscribe, sannan ya danna notification bell, domin duk lokacin muka aza kowane irin darasi ne zai gani, zai ji ya shigo shi. Idan ya diba zai ga darasin mu ne na Jolly Phonics domin karuwan shi da yaran shi. Allah samu dace.